So ina ma bauta san kallon fina-finan fassarar Indiya Hausa, kai ma baucin kallon fina-finan fassarar Indiya Hausa, so wannan bidiyon taka ce. Idan kai ba makallatin fina-finan fassarar Indiya Hausa ba, to turi wannan bidiyon kai ka wuce ba naka bane. Domin samawa kallon fina-finan fassarar Indiya Hausa wanda zaka ji nishadi, fina-finan ingantattu wanda suka sha fassara kuma wanda zaga in ma kalle zaka ji ka samu nishadi sosai, kuma koda kana wani waje daban to zaka ya dauke makewa. So gashi za muke cewa muku muna kawo muku fina-finai musamman wannan channel namu TV. Idan baka mana subscribe ba, kai mana subscribe. Idan baka mana liking ba, kai mana liking. Idan baka yi mana sharing wa ƴan uwa da kan arziki ba, yi kokari kai sharing wa ƴan uwa da kan arziki. So guys, ƴan uwa in Allah ya da zan na dinga samu ku fina-finai akai-akai a wannan cikin al'ummu. Amma wanda idan ka subscribe ka danna alamun all, to nan zaka dinga duk wani film da daura zaka ka gani notification zaka yi zuwa domin ka dauke shi kai tsaye. Amma muddin sai ka kalli wannan bidiyon kafin ka dauko wannan film din, abin da zan faɗa ma so ka jira an faɗa ma. Zan muku sanarwa, zan talata muku wani group namu ne na kallon fina-finai, wannan VIP ne wanda shi ba wai free ake yi ba, ana biyan kuɗi ne domin a kalli fina-finai. Domin shi wannan group din ba tare sai ka zo YouTube ba, to kai sai zaka dinga samun fina-finan ka. Misali duk ranar Lahadi, duk ranar Laraba ana kawo fina-finai sababbi, at least fina-finai sama da 10, 20, at least kana iya samu a sati fina-finai sama da gudan kusan 30. Kuma duk fina-finai na baya kake bukata kana iya samun su a cikin wannan VIP group din. So guys, me yafi wannan ne, duk fina-finan da kake bukata kana sacin zaka ga ya kawo wannan film din domin ka dauka domin ka kalli film ɗinka. So guys, Allah ya samu dace. Kuma zan samu ku pin din wannan fina-finan, za ku ga shi a jikin screen din, kamar zaka yi ga number 1, number 2, ko kuma duk number da ka kalla ka dinga rubuta shi daga farko. Amma muddin idan ka tare bidiyo ba za ka iya ganin wannan film din ba, kar ka ce zaka zo ka mana complaint. Ka kalla a jikin wannan bidiyon, za ka kalli wannan bidiyon, za ka ina sa number 1 ko 2 ko 5 ko 8, za ga numbobi ne guda 4 kacal nake bayarwa. Guda 4 din ka dauka, zan samu ku link din film din a kasan description din nan. Za ga link a kasan description, kawai ka dauka, kana taba wani link din zai baka dama, zai ce maka sa passport. Kana sa passport zai baka dama ko kuma ya ce maka continue. Ko kana taba kuma in ba maki sai ni sake nema maka ka sake sa wannan passport din, lafiya lau ka kalli wannan film din ka. To guys, ina mai faɗa muku cewa BIP group na kallon fina-finai fa shi yafi saukin koni. Domin na sanar cewa wasu dama ba sa so masu dinga ganin bidiyo domin suna danga bauta kansu lokaci, to amma sai fitattu ne suke gane wannan. So guys, Allah ya sa mu dace. Guys, peace out. Kuma duk wanda suke bukatar su join group din, za ku ga link duka ne zan samu ku a kasan description din nan, za ku yi zuwa domin ku join. Masu bukatar BIP sai ku mana magana. Allah ya sa mu dace. Guys, kar ka manta da like da share mu ƴan uwa da abokan arziki. Peace out.